Fati WASHA, menene alakan da ke tsakaninku da Hadiza Gabon? Wai na ruwanka. So nake na sani saboda na ga bakwa jituwa ne kwana biyu. Me ne wannan binciken? Bincike aikinmu ne, ki faɗa mana kawai. To saboda me? Saboda duk 'yan kayan Newwood suna so su sani. Me yasa ku sani a gaba ne wai ni kam? Ayo. Za ki faɗa mana ne ko kuma na gaya ma Sarki Ali ya ɗau mataki a kanki? Me haɗi na da kai wai in tambaye ka? Ayo. Ne ba kunne ne da kai da ba. Ko ƙara zuwa inda nake sai kun nemi izini. Hadiza Gabon, tunda ta ki gaya mana ya kamata ke ki faɗa mana. Wai kai kullun kenan sai ka dinga irin wa'annan abubuwa. Yanzu ke ma ba za ki gaya mana alaƙan da ke tsakaninku ba? Wanda wani irin abu ne haka? Wallahi in ka sake min shigege bala ta tsaye kika. Idan ba su na gaya masa